أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وما أريد أن أخالفكم إلى ما نهاكم عنه. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيق إلا بالله. عليه توكلت وإليه أنيب. ما شاء الله كان وما لم يشأ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمين. جلالة تسليم رب العالمين إلى معالي القرآن الشيخ أبو بكر محمود رحمه الله. آمين. جزء إلى شاهدنا تسئل لدايا سورة آل عمران سورة تؤكل آية 70 الذي قال له الناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. واتبعوا رضوان الله كما بعض هي جنبه من ماتي
gasu sun biyar da Allah daukin sarki bida'atihi sun kawo Allah da'a wa rasulihi sun kawo manzo Allah da'a bil khuruji cikin ita zuwa wanda yaki da badar ta duk Allah ta wallahu Allah zulfaril azim Allah ba ku ce falala ce azimin mai girma don haka ya ba su ita wannan aya ta tabbatar da ka'idodi na wato hududul qur'an wanda imamu shafi'i rahimahullah ya rubuta ar-risala sanadiyar wannan ayat akwai littafin aka rubuta da suna ar-risala ba wannan ar-risalatu al-fiqhiyya ta abu zaid bin irwan ba ar-risala ta imamu shafi'i yana suna cikin littafin farko da aka rubuta a cikin duniyar musulunci a tarihin ilimi wannan shine littafin na farko da an ka rubuta cikin ulumul qur'an ar-risala imamu shafi'i ya rubuta ta imamu shafi'i a hayar shekara 150 bayan hijira ya shekara 54 ya rasu shekara 204 bayan hijira da haka duk littafin da aka rubuta a fannuna daban-daban an rubuta su ne cikin karni na uku abin da ya saba da haka risalatu shafi'i ta tsoye musamman dukkan littafin su shafi ulumul qur'an misali abin da ake nuni da wannan kayan ka fassara alqur'ani mai girma sai ka rubuta wasu abubuwa akwai abin da ake cewa abun urida bihi alkhas akwai abin da yake ana nuni an faɗe shi karwale gaba ɗaya ya gani komi amma ana nuni wani ɓangare ba duka ba misali alladhina qala lahum an-nas inna an-nas qad jama'u lakum na yayin da cewa akwai mutane kashi uku wa'annan dai alladhina wa'annan qala lahum an-nas wa'annan su mutane su kace musu ka kashi na musa musu biyu to alladhina daga su ne sababin zuwa Allah qala lahum an-nas shine munafiqai inna an-nas qad jama'u lakum su ne zuwa kafirai nan da wani ayat an ka fahimci mutane kashi uku akwai mumine tantagariya akwai kafirai tantagariya tsakiyar su akwai munafiqai ba su kai su kawo su ka ɗauko can su kai nan su ɗauko nan su kai can alladhina su ne sahabban manzo Allah wa'annan qala lahum an-nas mutane munafiqai sun ka ce musu inna an-nas haqiqa mutane kafirai arjama kula ko sai muku tarar dangi ba ka shawo ku tsoros fa zalahum sai wa gaba ganin tabna ta kai ta kara in ta kara ma in ta mu'minan imanan wa qalu suka ta hasbunallahu wa ni'mal wakeel kenan da wurin a halin da muke cikin yanzu yanayin rashin tsaro a jihar Zamfara da sauran jihohin arewacin Najeriya da Najeriya ba gaba ɗaya kashi uku wuce akwai mu'minai mutanen kirki waɗanda ba su taɓa dukiyar jama'a ba su taɓa lahiyar su ba su taɓa mutuncin su ba su wa kowa sharri suna son su kare dukiya rayuwa jini lahiya hankali imani na al'umma da nasu gaba ɗaya ba cuta ba cuta ba su waɗannan su ne mutanen kirki a bakon fajirai waɗanda suke hintuwa suna yaƙin Allah da manzon Allah suna yaƙin al'ummar su su kashe al'umma su ashe dukiyoyinsu su keta mutuncinsu su zubar da jinin mutane su yi garkuwa da su su ashe kuɗin fansa wannan su sun hito suna yaƙin Allah da manzon Allah su a matsayin marasa imani fajirai to akwai ɗan tsakiya ɗan koma su a matsayin munafiqai suna tare da mutanen ƙwarai cikin gari wurin aiki wurin mu'amala wurin sana'a wurin kasuwanci amma suna leƙen asiri su ga wasu sai da sa rai wa ya sai da gona wa ya sai da hili wa an kawo biya wa an kaba wani tallafi wa samu dukiya wanda wani gauri kaza ya wuce iyaye kaza sai su kai ba wa'ancan masu ta'addanci labarin wani ya sai da kaza wani ya ba da kaza wani yana da kaza su kuma su zo su aiwatar da mugun aikin su ga wanda an kai musu ishara gare shi kaga idan an yi kisan kai ko an yi taɓe ko an kwashi dukiya wannan da yawan da mugun aiki idan zai samu zunubi guda sai Allah ya lura mai koma daga zunubi ɗari
domin wancan bai iya wani ta'addanci sai da sau labari daga wanda mina hikin Allah da goma don goma ya cuta ma wanda an kawa ta'addanci ya cuta ma ta'adda dan ta'adda idan ya rasa mai kawo mai labari ba mai taimaka mai shi ma sai ya tuba ya gyaru zan kwalin to yana samun kullum masu zuga shi na bala mai ga kaza wuri kaza ka ce wannan da kaza ka ce ai kaza shi ko ana kara hakuna shi ya cuta wanda ya zo ya banna a cuta wanda an kawo banna na tsakiya na shi mai yakin nan zai yi kowa su ne idan Allah mu dauki sarki ya ce inna munafiqina fi darki al-asfal min an-nar munafiqai suna cikin kwaye mai zama kasa na wuta to ya koma ya kowa su ne kuma ya kwale wanzu Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ko wata maka wani kashe mumini ko da da rabin kalma ne da Allah Allah ta tabbata gare shi da ta mutane da ta malaka da duk jama'ar baki dai ko da rabin kalma wuce taimaka a kashe mutum ga abin Allah ta rada mai to ina ga wanda ya ba da labari details ya kai ran ta'adda aka zo aka ta'adda shi sannan kuma Allah ko ki sarki ya gwada mana idan mutane sun samu kansu cikin wani hali na taron dangi ko ina buku aka yi gari baka ciki na ba daji baka ciki na ba hanya baka ciki na ba gida baka ciki na ba to mu koma mu yi aikin da sahabbai shugabannin mu da farko sun kai wuri ka hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil mazan mu matan mu yaran mu dattawan mu ƙanana manya shugabanni talakawa a ci gaba da yawaita karanta ta ana roƙon Allah shi isan mu daga duk mai hannu ciwo ga bala'i wallahi sai Allah kare shi lebu gan likitar azara wallahi sai mun gaba da shi sai Allah kare shi burke ku koma ga Allah wanda da rabo cikin su Allah shi ne da shi ya shirye da dawo mutum kwarai ya ci gaba da rayuwa kamar kowa wanda bai da rabo wallahi sai asara ba duniya ba lafiya da haka wanda yana cikin duk Qur'ani ya gudu abu an yi shi canda to ya hude shi yanzu Qur'ani ba isa yare kai ba ba labarin da rada jibani wardi ba ga ina ne kuma yanzu wanda masallan wanda masallan ta shahira ku yanzu da ma karanta Qur'ani da aka yi ina karanta shi araba shabiyu kahiran makka da ga madina shi ya kawo aka tafsirai kasa ga shekaru da yawa ba da ba komi ba ya gare wata shekara azumi ya zo ai jalalai da ja a tiya a tashi a sauka cikin wata bara a tiya ba wanda ta shi tasiri ko wani abin da za ya dabba a cikin rayuwa ta tayi so an ga amir Qur'ani abin da ta cewa na kayan bakare da haka bane na to su da haka gari kuwa da kayan kasar su a mace su Allah ya sanurihim mu'ayatina fil afaqi fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq aw lam yakun bi rabbika an yakula kullu shay'in shay'in da san za mu nuna musu ayoyin a cikin sararin samaniya da cikin sararin kasa da cikin cikokunan su sai su gane Qur'ani gaskiya ne sai su gane Qur'ani gaskiya ne daga Allah yake domin zai yi magana da abin da ya wuce shekara dubbai ya yi magana da abin da zai zo shekara dubbai ya yi magana da abin da ke cikin yansu magana Allah ɗaya haka magana ko ta shekara goma tana bukatar abin da ne banda mana Allah an gane ko wannan yake wata fahimta don haka kai yanzu ka san halin da muke ciki kenan ga waɗanda sun yi daba ba su da aiki sai ta'addanci da muhimmanci da ke ta harma al'umma da ta addini ta addini da ta bayan Allah ga wasu nan wasu ɗan tsakani mai haka suna cikin mutanen kirki suna cikin ɗan ta'adda su ɗauko labarin ta su kai wancan ya aiwatar to haka nan rayuwar da kuma tutu mako kafirai ga su tsoro su ga mumina tsatsa tsakiya munafikai suka kai wa suna kawo muzabzabina bai da zalika la ilaha illallah wa la ilaha illallah Allah shi kuma gari su amin Allahumma kamina hum bashata amin to wannan Imam Shafi'i sai ya ce to tunda wanda ayat Allah ya hudu kalma guda amma da murha uku annasu da hurbu alladhina qala lahum an-nasu yace to kaga ba su ne wayancan nasu nabi ba inna an-nasa kayo da haka yace lalle wadannan mutanen daban wayancan daban kenan na Qur'ani ya zo da magana am uri da bil khas alladhina qala lahum an-nas yanda ka bi siga talarci zahira alif da lam da ya nuna cikin an-nas
ya shi duk mutanen duniya gaba ɗaya. Amma sai ga shi an ce innan nasa, to kuma wasu mutane ne daban ba waɗanda ba, wa'anda su ma'alin da lam da ya shiga cikinsu yana da yadda suke raɗin jinsin nasu gaba ɗaya kuma da mutane shi yana shawarsu. To sai ce kenan nan amu ne wuri ne da zasu. Magana ce gaban ma amma ana nufin keɓantattu. Don kalmar annas ya kai daga cikin surtun nas karfi da wani wurin nas. Amma an gane ko
من الجنة والناس كما الجنة متعني كوا شيطان نمسواس شيطان نبدأ متعني قد الجنة شيطان متعني yana banda shi yana banda mutum ya banda aljani shedan aljani yana banda mutum ya banda aljani dan ka shedan du suna ne da aiki ba suna da halitta bane akwai shedan insi akwai shedan jinni dan haka nan Allah bai kafa kiyaye gurin cewa annas annas akan shedan nas ashe ko ta ayi akan shedan nas wannan guda bai tikare su to ya nuna cewa tun mutane su shiga cikin gaba dai amma can gurin fis gurin nas awalin annabawa نعم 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 الناس نعم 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 الناس نعم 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 الناس نعم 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 amma ki bace kai misali Allah ko ke sarki ya ce Fir'auna wa qad alaynahu ayatina kullaha wa qad alaynahu ayatina kullaha fakadzaba wa aba wa qad alaynahu mun guda da ayatina ayu kullaha duka fakadzaba kai ta su wa aba yaqili ko ba sa ko ba yaqi to amma ya da abura mun karbar ayoyi Allah gaba dai ya kai gaba su a kullu hadin ga artistu guda tar nan aka yi ku annabi Musa su ayo ko mu ayi Musa bi ta ayati la ta'awun to ina ayoyin tar dai Allah ta ni dan kullu ha abar ayoyi Allah gaba dai in ayoyi Allah ne gaba dai ciki ayoyi Allah akwai guda wanda Allah ya sauka duniya ko ban jinta inna sha Allahu alaihi bi isma ayatan fazalan ana ana ko da haƙi Allah ji in muso sai muso kada aya guda bisa ba kasa duk duniya ko musulunta da fir'aunoni da hamanoni da dukkan namurzuza da kowa duk abin kowa ba mutta ba mutta kalkin wancan ayatu da kullaha amin ne ubi bi khas ayatu 99 a kalli gatar din to yana mushi imam shafi yayi da tiki ya rubuta a risala ya kawo a abin da bokan da mutu shabi ga aya bai ranna hukunta da kowa ya sani ba haufi ga mai rikita ba sai masu ilimi ka gane mutuwarta ya kawo muqaddam da mu'akhkhar ga aya an gabatar hukunta tana can karshe ga wata an jinkirta hukunta tana farko ya kawo idnab da ijaz na ayi bayani tiriyan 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 wani kuma a takaice bayanin cikin lokaci kaɗan kuma an gamsar ayi magana annabi Musa alayhi salam a cikin sura guda su mutum suratul qasas tun daga baki har wata hayyar nasara yi da manzanci a kan Fir'aun da ya kawo daula bani Isra'ila da sun Allah ya tiyan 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 amma wani ne kuma aya ko wani magana inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum inna arsalna شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا آية بيو الله يبقى أن أكون موسى لأبر بيت دي حفظوا حركة بالأول بيتك آية إنا أرسلنا إليكم رسولا حقيقة ما أيكم وانا إلم منظور بيكري باشي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شاهد عليكم وانا كي شهدوا أكبر يمكو يأكل قولي ده شهدوا كي إيمان كي بيان زوا بنيش سنة كما وانا باقود أك أكبر باقود أكبر أكبر كما أرسل الله إلى فرعون رسول الله كما إذا بك أك أما فرعون وني منظور وانا إن أرسل الله إليكم رسولا محمد رسول الله كما أرسلنا إلى فرعون رسولا موسى رسول الله فعصى فرعون الرسول سيفر أو ليس أمر من منصوب لمن كأكل شيل موسى كأجل كما أرسلنا إلى فرعون رسولا أي نكرا أما أنك زور ما يبيت بعدين تشن فعصى فرعون الرسول سأل سأعرفه بيت أصل منصوب سيفر أو ليس أمر من منصوب نن ما أكل بقول إن منصوب نكرت في التعظيم
wani irin barin manzo bai girma kamar arsalna ila fir'auna rasula kamar yadda muka aika fir'auna wani manzo ba ku san shi ba Musa da Islam ba za fir'auna rasula sai fir'auna ya sa manzo nan da aka aika mai shine Musa alayhi salam to ba ka zina ba ka zama bida zo ka fir'auna kama wata alduba halakawa kare aya kuma an ga wata sai to shine ijazi kenan jago idan idan nabi hawara tiliyan a ga kashi shi yasa a cikin wata kaliyar ta far tsakanin da Sheikh Muhammad Mutawalli Sharawi rahimahullah mutum da yarda siriya kuma wazirin talib al-ali fi misra sabiqa ya yi ministan ilimi mai zurfi a misra ya kuma zama shugaban wato hukumar wato wakafi da kuma ainihin kulawa da harkokin rubutu rubutu da wallafa a cikin misra Sheikh Mutawalli Sharawi shahararren malamin ahlus sunna ya rubuta rubutu ya tafsiri mai suna hada hawadar fi tafsirin qur'an azim yana rashahi shirin da rabu bima kaba na shakalla da yasuwa to nan yace sun taya wani press abin sun taya wani conference a ingila wanda yake ya wakilci azhar university a haɗo wasu jami'ai daga wasu jami'o'i da wasu ƙasashe ana magana kan tattauna ilimi a kan wasu matsaloli na ƙariya ta harkar ilimi da yanayi da wane ne wanda yake kowa na iya zuwa da dai matsayin shi ana kira shugaban addini ana gayyata masu ilimi ɓangaren science da sauransu sai suka zana tare wani mai yahudi suna kusa da masa ana tattauna ana ƙari sai a zama ɗaya mutum nan ruwa ba shi shayi ne kuma shi ba tattauna ana ɗan sanya ra'ayi da sauransu sai shi mai yahudi ya ce a ina maki musulmi kuna ta takama ko yi wani ne kuka yi sai ce a ai ba takama kuka yi ba Allah ya ce yi kuma muka ce yi Allah ne ya ce yi ya ce kuma ya ce Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah wa law amana ahlul kitabi lakana khayran lahum karanta ne wani ayat ya ce wato Allah ne ya ce muyi kuma ya yi taku da mun kai ba ta halitta ba ce ba ta tsatso ba ce ba ta ƙabila ba ce ba ta yare ba ce ta aiki ce da ya ce muyi ku sai faɗi aikin da mun kai ku shi imanin da mun kai da dukkan manzanni gaba ɗaya da duk littafin Allah gaba ɗaya mun kai imanin Allah wani mota na tauhidi amma yau in kan musulunta da ni da kai ɗaya yana maka wuce Allah adili ne sai ce lau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum mu a kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas amma wa lau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum ku ba da kai imani za ku zama masu alkhairi da mu da kuma zama musulmi wa sanan mun ahlul kitabi kuma ni da hudu sai ce ana san inda ana bada ba a karu sai ce to ga wata aliya ta tabi yace ai na lura cewa ku tarihi gaba daya da cewa annabawan da aka ce cikin ƙasar Laraba gaba ɗaya guda hudu ne bayyanannu a da muka sani akwai annabi Hud akwai annabi Salih akwai annabi Shu'aibu sai annabi Isma'il alayhi salam sai annabi Muhammad da sallallahu alaihi wasallam da shi a ƙarshen annabawa wanda ku kuka imani da shi annabi musulmi to duk annabawa hudu har biyan ma kuma ku hadda shi Isma'il da duk da yake ba ba da rabi bane amma ya je bayan ba a yi shi haka yace to kuna ga masu annabawa biyan da Hud da annabi ya yi ko cikin Qur'ani Allah ya jira annabawa na ƙabilan waɗanda su kai shi dara ya ce gaskiya ne ya ce wannan shi ya ƙara tabbatar da kuna da wani irin mugun hali da mugiyar ɗabi'a da kaushin rashin imani da ƙanƙara domin Allah maɗaukin sarki cewa yana aiko littattafai a matsayin waraka ya aiko annabawa matsayin likitoci don haka tun da kaga Allah ne ya muku likitoci da yawa wallahi bai kuwa ci la ya kunu nabi illa bi mutul malla likita ne shiga gidan kowa su gidan mara laya don haka yawan annaba cikin alama yawan ciwo da atare kure na hasada da gillu da hikar ce kafa ka sai ta kare subhanallah kaga ni wannan hikmomi da Allah ka ba wanda
so sanda ake ne akwai musulmi to Allah ka karho musulmin da wata baiwa da gare shi inda ta kula ya ji Allah ku fara inda ku tsoro Allah Allah ne ya karba bai buri akwai ana magana sanda zai wannan sai Allah baka abin zaka bashi sai ka hira magana baka sabar da ku baka da shi amma dai fara ha tu burhanu da ku da zaki da ga wata abin gaskiya biska kida suna bada hafi kowa Allah shi to da wurin Imam Shafi ne yake cewa wannan da su yake cikakken bayani kan risala ta Imam Shafi zai yi kurmun Qur'an wanda daga baya malamai suka ta ƙara fassare su su ƙara kuɗa su Imam Shafi ne zo karni na 9 ya yi al-itqaru fi ulumi Qur'an wanda ya kawo nau'i wajen 55 na Qur'ani ya yi at-tahbir fi ilmi tafsir wanda ya kawo nau'i wajen shi ma abin da muke ilmi Qur'ani duk wannan suna son su yi da rashin ilmi tun da kuma wayan mai da kai game da makamin Qur'ani ba wai ka dauke shi ka karantawa ba ka fassara shi sanarar cewa a'a akwai litta wanda ka darashin zuwa ga yadda za ka karanta ka san makama don ka yi daidai in ba haka ba larabcin zaka wani shi daban wani Qur'ani daban sai ka samu matsala Allah shi to mu take Allah ce yadda ma zalika ku shaitan lalle wa'annan da ke fada muku cewa inna za ka kartaba ku lakum ba kowa bane wannan shaitan ne to kuga shi aljani ne yazo ya musu wannan magana ko mutum tarihi ya tabbata da nu'aibul ashjani ne shi yazo yau ga magana shi ne abu suka ne yake gane shi yazo ya faɗa musu ya yi tabbata su ta zo duk shi mai zuwa ya kare mai zuwa to kuma sai su zo da zuwa sai turo shi yake gane shi yace ya da Allah ya abin da ya dambalar da su kasu su kaga mutum ne a masala ta inna ma zalikum shaytan ya nuna cewa shaytan kan wata tabarna ba kan wata sunan wani kuma da shaida da mutum ya aike shi da shaidani in ji mai aike shi da shaidani in aljani ya aike imani mu'mini ne in ya aike musulunci musulmi ne in aljani ya aike shi da shaidani ne in ya aike fasikanci ko kafirci kafiri ne don haka jinnu suna ne na halitta jinsi in su suna ne na halitta jinsi amma shaidan kalma ce ta barna wanda in mutum ya in mutum sai fata da ko jin da sai fata da duk sun zo haka ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim to wannan rajim shi ɗaya ne abubban shi da wannan tata an gani ko don haka Allah ɗauke sarki ya yi magana akan kissa annabi Dawud da annabi Adam alayhi salam da Iblis can ka hai al'antai sallan ka tasjudu illa Iblis kaga aka ku sunan nan da zalim zalim ne sunan nan illa Iblis karshe wa da ya kiyasu da aka al'antai sai Allah ɗauke sarki ce fakarin inda kai sagiri kai ta kana sai tsakanta ci tun da girman ka kai sai tsakanta ka yanzu kuma ya koma da shi Allah ya nisa da shi daga rahama daga nan ya ce ashaddad rajim to babban ke amma ban ci shi akwai ɗan ƙanana wato masu da ya ta yi jadil insi wal jin Allah shi inda ba zalika kuma shaitan yu khawfu awliya'a ko sani wanda ke ba ku tsoro nan shaitan ne yana tsoratar da ku waliyai ne alkufar da kafirai fala ta takhafu hukun tsoro su wa khafuni ku tsoro na bi tarki amri kan ku babban wurin da ne ba in kuntum mu'minin in dai ku kasance masu imani haqqan fa imani yaktabi isa wa hawfillahi ala hukum gaibi imani yana hukunta mutum ya zabi tsoro Allah ya hira tsoro kowa duniya an gani ko wa sir'i al-amr yana kuma kiran mutum zuwa ga amincewa min sharri shaitani wa awliyai daga sharri shaitan da kuma waliyai ne don haka ba a tsoro kowa sai Allah Malam Umar Rasara wa Zirin Gandu da Ibu Allah ya yi waka da harshen Hausa wanda ya jam ya fi haka da kowa zuwa ga harkar tauhidi da kuma ga Allah da roƙo Allah da a samu ijaba amma sai an yi an tsaya ga Allah ya ce tsoro ta'ala ya kamata a yi wa shi shi ɗaya ga Ƙur'ani sai ya horo da shi yace a tsarta shi kadai wani banda shi amma mutum da a aka mai kaji shi amma hasalin ta kamata gare shi sarkin kiransan ko uba ko kokuwa guji fasiki ga wurin zama ko gaisuwa sai in yana yadda ka hasan ɗebuwa wannan azan na duk ka awale shi a shararu duk bari su bi dan sabo da su banna halin ka shi kai zaman nan kai da su ko ba ka shaidanci saboda zama da su shaidan iza ka shi kai ka komo ɗaya da su kyawun halinka ka iska sun juye shi Allah shi.
يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. الله بقول كسرك ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر واتو نانيا وبي ما جت تأكيبات على ما تقدمت آرم بيانك أبين دي قباتا نآيوان نسوك وشي لتاريهون أكبات من التعليمات اللي ممند الله بارو وتشجيء للنبي والمسلمين لقالت أهوها من صلى الله المسلمين أشجع أسو واتو أنا سو كله أشجع أمتو من صلى الله صلى الله عليه وسلم ينا دي مصيبة كلاب yana da mawaka masu yi mawaka kuma ya ba su kyauta amma doka guda ce ba ka hukun komai sai gaskiya sallallahu alaihi wasallam eh ka hukunta wanda ba ka gaci a gyara don ba ka da sabanin yan mawakan kai wadai kawai kake da ya musamman ah to don Allah in dai ka saka ka tsakani da Allah ka saka da kare ka saka da cin kai ka sakara da ruwa ga karkarin mutane mawaki ya zo ina so yi mawaka za ce mai girman kai mai ruwa mai don Allah na sama zama ina yadda da ke ba harkar da ke harkar da Allah ya ce to da haka idan a kazabu shi'ir azam waka da ta yi daɗi ga ɗabi'a da adam karce wanda aka yi ƙarya mai yaci ya ce ka haiko wa ka kai aka za ka yi aka za ka ji daɗi ba ka san ka kama ke da zai faɗa ba to ƙa'ida mun zo Allah sun zama wa ƙa'ida duk ko bi za su faɗi ba su iya kaiwa ma matsayin da bi ku ne da ƙwarai sai da su kasa da sai da su yi kasa ba su iya Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu yana cikin mawaƙan manzo Allah Abdullahi ibn Rawaha yana cikin mawaƙan manzo Allah duk waɗanda sun yi waƙe-waƙe ƙwarai kuma sun yi mutuwa da musulmi da musulunci da difaɗi kariya da mutuncin matan musulmi da musulmin da jarumansu suna kai ma kafirai ratti yadda su ma kafirai suke wanda mawaƙa ana suka musulmi da musulunci da haka a wannan lokacin kowane ɓangare akwai shi ilimin adabi ruhi ne na ilimi ɗaya al'umma ba su da adabi ga kansu ilimin su ya mutu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayatul qur'ani mai girma bisa ilimin adabi ƙwararrun masana adabi su ne ke iya fassara su ba su ruhin ma'anarsu shi yasa kake ganin duk waƙe waƙe ne aka cikin jahiliya wanda manzo Allah ya isko su bai ci a kore su gaba ɗaya ba wa'anda ke kira zuwa ga wata gunki da albasha da sauransu su ne kawai ci a kore amma sauran wa'anda yake larabci ce karanta ba tsabata yi aka ba su suna ana karantawa kuma kana jin sahabban suna kotu ɗin wa'annan baitotan ɗin mu abai ƙwaro kamar yadda wani sahabi yake cewa na ga wasiƙar da sayar da Umar na tsakamar Allah wa ya rubuta zuwa ga wani gwamna ne a kan wata matsala ta faru don a yi shari'a a kan matsalar nan ya ce bayan matsala da salati ga manzon Allah bai ƙara bisa ga baitotan su har da abisu ma ba fa innal haqqa maqdahu salasu yaminu awi awi da faru ko jala fa zalikum maqadahu kullu haqqin salatu kulluhum lil mushfa to ya kaga wannan yana da cewa ka ilimi yana ta kana da haka wasu adabin da su yi ko hannun adabin su tem to su ci sir da hasan bin sabir Allah wa amru ya yi magana akan sifa manzo Allah da halaye da dukunai kuma yace duniya bai ta ganin da manzo Allah sa bai ta ganin ba to da Allah shi yace kawun sifa da kawun da kawun Allah da kawun manzo Allah kuma an ya riga da wannan da Allah ya ce wa ahsad minka لم تر أقد عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كأنك أنا خلقت كما تشاء يجي وانا أدى كاو إلى سباتاتا إذا هنا مستقبل مستقبل لي شيء تندى لي وبعد أن نزل بعد أن نزل مستقبل لي تندى لي كاو وأجمل منك لم تلد النساء تندى ما تاك حيوة مستقبل حيوة نندي كاو سباتاتا kulik ta rubar da dukkan kullu aibi a halice ka ka ku kuta ga kowane aibi annaka kada kulik ta ba ta sha'u kamar dai a halice ka bari ka so kamar sai aka baka zabi ya ka so aika san an kai ka sallallahu alaihi wasallam to wannan duka wato sun fa'idantar su ko hanan a bisa wannan
zaka cewa isharorin da suke ta yi suke yin tafsir qurbi tafsir ibn kasir tafsir nabari kila in ka tattarwa waqi da baitatan a ciki wani sun kan hujja da su cikin tafsirin su zaka yi tahi baba za a ja aya a ce malar ta kaza duka kaza don wani a cikin waka ta ya ce kaza saboda harshen shine asali gaban sa qur'ani qur'anin larabci ya sauka mutum larabci ne ya sauka da harshen larabci to ga larabawa ga larabcin su to sai a kawo hujjar harshen larabci cewa qur'ani da ya ce kaza kaza ka yi don kaza da larabi wani ba to cikin jahiliya to kuma in ka diba abinda ya mun illa a kasar mu yanzu harshen mu na Hausa ya lalace masanan mu malaman mu na zaurukka da suka karanta da mu harshen Hausa suka fassara dukkan ilimi tun da qawaidi abu da wana har Buhari Muslim tafsir al-Qur'ani duk da Hausa kake tayi wannan abu ya laye harshen to amma samun rauni bayan wa'ancin malabatan sun wuce an samu masu duwa yanzu ba su iya Hausa ba kuma larabci ya sau ya rauni sai a koma harshen da ka so ka fassara da shi ba hankali da shi ba harshen da za ka koyo ko aya ko hadisin da shi ba hankali da shi ba sai ya koma bayan bayan ba ka da ba ka da sai a ci karatun ba gishiri karatun ba ruhi karatun ba mu galbi ba su kafa to don haka dole ne a tsaya a iya harshe don sai ka san shi ka gane wani abin da ake nufi shi wannan ya gura mana cewa profesa Sheikh Malami profesa Aliyu Muhammad Bunza haka zai walla ya ishara akan cewa matsala wanda harshen Hausa ya samu ga ƴan boko mu daga kaman a ce suna karatu da Hausa ko ƴan boko mu daga tantama ta kaman a ce sun jawabi da Hausa ko ya rubutu da Hausa dan ba Hausa ne dan ba Hausa dan ba Hausa wai shi har sai yana jawabin turancance ko da ba sai da Hausa ba shi ne kuke ce mishi gani ba mishi wai shi da Hausa kada banza to turanci wanda kadiya wanda gidi kadiya kai da kai duba mu da kai ka ce mana kai duba mu dai ba ka ga harshe ba ba ka ga Hausa ba ba harshe Turawa shine ba zai ba ya ce matsalar da muka samu ya ce wata matsala ta uku kishi harshe ce gun masanan gana mu wato Hausawa sun ki jinin a ce da Hausa suke koyo ba sha'awa gare su canjin koyarwa sun muzanta Hausa canjin ɗalibai wai su Ingilishi suke burgewa sun lalata ɗalibai sun dabirce ba su da Hausa ba mu harshen Turawa da haka wannan su ne ilimin mun a su a karantar da mu a shacce a mutum a zuga shi akwai wa'anda in mana a yakin sai an samu mutum ya zo shi ne kira ne ya tsaya ga sahabbai zanne sun yi layi sun haɗa tsaye ya gwarza ya su ya ku masu imani ku ne Allah ya rabu aljanna ku ne Allah ya rabu aljanna ku ne aljanna tsaye da ku bisa ƙasusuwan ku jinin ku za a tsaye da kalmar shahada a tsaye da tauhidi a tsaye da shari'ar musulunci sai mutum ya zai da shahada ana karantawa ana jan aya ana kuma ba su ƙarfin gwiwa ana shajja'a su wannan ya taimaka su ma san kahirin suna da su masu su kira da don haka ta ta shiki in asali gare shi da adam dan adam na so a yaba shi duk in ka yaba shi zai ƙara wani abin da ka faɗa wanda kace da kyau komai ya kokari ka dambalar da shi ka san faɗa da shi to daga nan sai ya samu discourse sai ya samu bai da yin ruwa da haka wurin tarbiyya idan muke baro matsalar ba mai sai ya buɗe da yawon ɗan hukun sana'i da biyatun insani hukun sana'i da biyatun insani sun yabo an gina da adaba kan wannan don haka in za ka wayar da tarbiyya ka yi mai tarbiyya da yabo ya haka mutum yar zaki wani ne je ka yi kaza kuma nasa insha Allah ba ka yara nasa halin ka yi ba ka da kaza ba wasa gani ka kaza ka sai ya ta yana ta kuzari ya ta yi iya yi za ka kira gani za ka wani gashi ya kaza ya kaza yanzu ina kai da ya yi kayi da zuba a yi kaza ba sai shi ya ji ƙarfi shi kusa ya ce sai wala ya nime hini ba ko ta yi mu gani sai shi ba ta yi to amma kuma hiya sai dai to ɗan banza to ɗan babba to ɗan banza to wani da ba ta yi wannan kin ɗaya mai abu ya za a yi kuma same shi ba ta yi ɗan adam ya taso da wannan son yabo
so a hudu ya a dubbari don kuma idan ka yi wani abin alhairi an ka yi meka bai ba ka mala da wani allah idan ba amara bin liyatu in mala kuma bin imanawa in dai don allah ka yi tuwarto ko a yi meka labasa amma in ba don allah ka yi ba to kana samun asara ne ka yi ba don allah kuma babu yabo domin an tabbata manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah mutum ne zai aiki alheri shi bai san ayyabe shi amma muka da sa ta yi wani suna mai adawar kwarai musu allah ce ba matsala tun da karbi shirar mumin ajila wanda ya ce bisharar da allah ce zai wa muminai tun tana duniya da wani bisharar da ake duniya mutane ya maka su fara da kai allah suna cewa mutum ne kirkirki kana mutunci kana da kaza kana da kaza ko da ba gaban ka ba suna faɗa ka bisharar ce duk wannan tun fara zaki ne kai wani kuka mutum ne wani mutum banza ne wani bai da imani wani bai babu shi kuma kaga ka she kai da Allah ya taimake ka ana yabon da bi wanda kai ka gode mu Allah ka roki Allah ka dore a kasu sai manzo Allah ya ce idan dai ku yi wani ya yabe shi wasu alaye na kwarai sai ce Allah ka sanya ni fiye da yadda ake tsammani ka kare ni ga aibin da ba su sani balle su sauke ni shi a gane ko eh sai ka ga ka yaye min laihukan da nake tsakanin da kai da nasbar bai ni ba اللهم اجعل لي خيرا مما ظنوه واغفر لي ما لا يعلمه هكذا يقول الله كسان يعني هي انا دي سكت امانينا هكذا هو تامن ابو بور نكي نلي هنا مسوغارو كنا سنغارو شو نا سنقين هكذا هكذا كان يدي هنا كاتي وارو واني ابو ولي تكون تابي عبد الله بن مبارك واني تاني بيشنش يا امين يا امام والله اني لأهلك بالله ناتقوي ابو منا كاسا wallahi ina dai so kana Allah sai ci nagode min Allah da ya sa baka san lahin da nake wa Allah da ka san lahin da nake wa Allah da ka kini saboda shi sako biyo bayan ya gwada wanda shi wa mai lahin da Allah na biyu ya gwada wanda kai kana da iman tun haka na so mutum don Allah inda ka gane wa Allah da ya fi kini za ka yi to nagode min Allah da ya fi asiri ba mai san lahin ba kaga duk wanda yana cikin abin da suka yi tawaye amma in ni ohin mutum billah din da ba irin su ne ba a ka ai ba ka san ba ai inda ka sai ka gulu mutum ijtihadi ai da ba ba dan ba ila na na wannan ba shi bane na Allah ba su in su Allah da sai da hawa su Allah shi ne da ka sai Allah ba ki sarki ya alhin karhawa musulmi gwiwa ba ba da sai fara ko bada siya sai wannan zance ya fara bi mukhatabatin nabi sallallahu alaihi wasallam da zance da manzo Allah da tasbiyatihi to abashi Allah shi Allah shi shi wa tasabburi abashi hakuri ala ta'annatihi bisa ga ta'annatin da kahire ke ta'annati biya ko biya titiki to no asiri so kore ka ga iyakanka shi ne ta'annati kamar misali mutum da goma ya san ne malami ne wani shi ne da kuma abubuwan da ka kira zuwa gare su bai ce shi ne kuri ba kamar yadda ya gana mai cikin da sha hidu da turo malami malam ku da ka kira kuna ci a gyara to ai kai ma kana kaza kana kaza kana kaza shi ba abin da ya kurge shi in lallai hukkan malami ya kace gyara shi ko lahin malamin misa ya kace a gyara ya kace a gyara alhalin shi ko ba da ci ne shi ne kawai duk wanda ka ji ya ci zahir an yi wa an ci a gyara banna ya ka kuma sai bari amma mutumin da ka banna yana so ya bari ya ci an ci a gyara sai ji daɗi tana shi malamin bai cikewa an ci an kai masu bi mana amma yadda ko da haka da wannan ne an ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hakuri kada ya baƙi ciki duk abin da zai cika kafirai maƙiya addini bila ya kai masu ƙulla musulunci su bi sharri kai ya baƙi ciki ya yi hakuri da Allah aka kuma Allah ne kare ci ba ka ga kuma sunan Allah ce wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma garin hamu Allah amma Allah yana nan kuma shi hadda addini kuma kowace zai iya hawa da shi ga ina wa tawakkal Allah ya yi kuma wa tawakkal Allah ya yi jira tarwara ga Allah wanda bai rayu wanda bai fita wa tawakkal Allah zai rayu arabiya rabbi ne ta kuma ta dauko misali wala yahzunka sai Allah ya ce manzo Allah duk kaharcin kafin da nuna hancin na kai da ta'addanci 'yan ta'adda da baƙin cikin masu baƙin ciki da tutawa masu tutarwa
kai bakanta mare kai bata mare kai saka bakin ciki ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladine sai ku ne ku wannan da ka gaugawa cikin kafirci da ka kafirci ka so bakanta mare ya kawo da suna afkawa fi maqulatul kubri cikin zantutukan kafirci ba da cikin kafirci irin a ce musulmi musulunci addini ta addanci kafirci da karshe ke domin Allah ya sauka da shi manzo Allah ya tsada wannan sako kuma kace addini da ta addanci to kaman kai da tsura wanda duk an kai jihadin jaddada musulunci irin wanda sahabbai sun kai da shi wannan musulunci a duniya gaba ɗaya sun kai irin shi wanda suka dan fara nan Allah ya tsara rahama kace ana ce ai wannan ba jihadi bane ta addanci ne to kai nan ba sun bar kahire ne ko da kaga su hausawa kahire ne ko ba shi kahire to kakka dauka an ce kai sai kabila a akwai su mutum alama su kai suna hada ai ko jihadi ne shawai ta addanci ne kawai karanta ba jihadi ne kai ba addini bane ta addanci ne to kahire ne mutum saboda karatun da zaka yi littafin shari'a da abin da suke wasu babu da suke kasar da akan shi da aikin da suka kawo addini da yadda suka kawo addini suka jirin da shi to da Allah bai kaddara musu sabai su da abin da suka da mutu kuma abin da suka kawo hujja da dalilai ga sunan cikin ta bai kuma har yanzu an kasa samun dan baccin da ya ka alami ya yi ranti ga mutu suka cece yaro abin da suka kawo babu shi kadai don gaskiya ce kamar da ke an burge musu kai yahuda da sarasun sha da su nonon kayanci لَقَدَّرْنَهُ مِنْ شِدَّةِ الْكُبْرِ وَالدَّهُ عَلَى قُبُلِهِ مِيهِ نَشْتَبِهِ مُدَّرَى واتو يوسف بن بحاني يتشي يهودا الرسالة سوين تربية ديانسو دوائن نسوك هو تربية ديانسو نسوك أشكي بسك كيئيا الدين المسلمين تي لمنزوع الله لك مبيعني تونس لك سنة سوشان نور نسوك هو رسول دجم مطلنا تي الجهاد الشيرو تعدن تي لكاس نور مهودي أشياء كاهل تي أشياء ina ga shawarar da sani cikin da tawaka ga wani da tawarin kariya da jahalle ba ku zama waya ko ku shi waya intellect ne masa ni ne waya shi kuriyar da ikhtiyar da shi shi ya yi kariya tsaya wani malami ya yi rubutu ya aje kwakwalwa ta sai ya tsaya ya tunani ya auna ya kaddara da ba kutula kai fa kaddara su ba kutula kai fa kaddara shi ke nan a gane ko sai Allah ya kasance sarki ya ce haka suna bara ke ta suna wannan maganganun kafirci me kaure ko su yi magana wa fi'lin ko ai aiki aiki Allah ya ce aure tsakanin namiji da mace kuma wannan auren Allah ya yi ba auren kai da mace ka kawai wallahi hatsun tsaye da dabbobi na waje da na ruwa da namiji da mace Allah ya sa masa aure babu dabbar ta sa'a fidira ta sa'a sunan Allah a haga namiji a aure mishi ko mace ta aure mace a duk dabbobi da halittu Allah su yi wannan tsari da Allah kai da arin da hankali da basira da bayo ai kuma ka annaba da ilimi da tabbai wai kai dabba lalacewa ka da ka ce auren jinsi namiji da mace namiji da namiji mace da mace Allah ya ce wa kulli shay'in khalaqa zawjayn la'allakum tadhakkarun ko wani jinsi mahalicin aure ne namiji da mace bi tazawuj yatazayadu abin zuriya da wannan aure sai kuma samu haihuwar zuriya wasu na mutuwa suna mai musu Allah kuma khalaifa musu ya khalifofi wasu su wuce wasu su zo sanda wani ya tsufa sanda an kai wani sanda wani ya mutu sanda wani ya rayu sanda wani haka za a tafiya kullu akwai tsaki kullu akwai yara kullu akwai jarirai kullu akwai mai ciki kullu akwai amarya kullu akwai ango kullu akwai tsari ne na Allah inda ba dole da duniya ta tashi tuni don haka mai cewa ai auren jinsi bayan zama na kahiri to kuma ya sa abu fidira mahaukaci ne duk abin da yake so duniya ce ta tashi ta tashi duniya ya gina wata tashi haka ce yake ta tashi cikin cikin domin da za ka hawo kan auren jinsi a ce ba mai aure sai nan da namiji sai mace da mace shekara ɗari duniya ta tashi duk ba ku ba haihuwa ko ba ku shi ne da yake bar ai auren jinsi da uba ne auren jinsi ba a samu ita mai mana auren jinsi da uwa ta yi auren jinsi ba a samu to ba ta zo tana da ke yi ko haƙƙin ɗan adam haƙƙin shi ne من آياته أن خلقكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها
kusun abuja daga cikin ayoyin Allah ne ya halitta muku mata yanda za ku aure ka wuri macen ka mutun ce irin ka ke mijin ki mutun irin ki annisa'u shiqa'u rijal mata da su da maza uwa da uba da shi ya hai mutun ba a ga namiji ne ko mace an yi gaba da kawai amma in ba ruwan mutun ko ni halitta guda ce sai an tashi yarinya a ce mace ce an ga farji suna mai da ta mace a sa dan kunne dan hanci dan waya dan kai dan kafa a mai da ta mace shi kuma namiji ne ba a tawo da lamba ba shaka da su shikenan namiji a ga ne ko shikenan ko wurin duki a bambanta ai mata shi da sikel da komi shi ga tabbara wanda da biga ai ta ya a girma kowa ya gane sannan Allah kai kace ya bambanta suna balaga su a hadda da wani nuno domin za ta shayar da wani nan gaba ita da alhaji daukar ciki to abincin cikin ne a haye shi a bashi da gabanta shi ko ga hata da gemi da gashin baki da sauran su namiji ne shi Allah haƙi ya dauki ba ta bata wani zama ba ta abinci ya bata sutura ya ayu ya ciyar ya tarbiya ya rin domin shi Allah ya ba ƙarfi wannan aiki to haka Allah ya ga mu tsaya ce wai wani kayan ni arnewawa ba ma guje so ya canza ku tunani wai hata da wai yanci ne kuma amma su dauka sunan musulmi da da wasu da musulmi ya so har shiga cikin harka to duk wanda kun ka jiya yana da awan ai auren jinsi namiji da mace ko da kun ji sunan ku guda irin naku ne har shi ku da to kahiri ne na da hausa yare ku abura kahiri ne uwaye ne suka sabai sunan musulmi ka ka su ga ba su san kahiri ne zama ba sanan gabi ne su sun samu karuwa an ci Allah zai da musulmi ne ashe ba ka bari sun sa sun mata Allah bai kaddara ba amma in shi ne ya dawo to ya azki amma Allah ko dole ne sai da awan auren jinsi ya mutu da kai ne mutu in yana ya ci gara Allah Allah bai ya ya halatta haram ko bayan balla ita mai yin ta daban mai ya ko zo da rita ya hakuwa bala do ko mai balla bai wasu asai bai so asai yana ya balla bai so asai yana da sanan imani amma ga yana ya balla yana jin daɗi yana banna kuma so yake a tayi sai yana ya kuwa sai an zo ayi to hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da ila gudan kana la gudan la kafir bisu fi wajhi aw la yaqsa la gudan shi'a wa ma da ila dalati kana la gudan ismi bisu misl afan wa taqaw la yaqsa la gudan asabi shi'a duk wanda ya kira zuwa ga shari'a yana da lada daidai arzikin su kafi wannan shari'a ba za a tawaye lada su a bashi ba zai ba su tasu lada a bashi kamshin to arbi wanda bishi wannan shine in ya yata ga baki in rubuce ta in ya da cikin kawai ya labar aka kuma na Allah ya bashi da lada don haka ɗan social media ku ya da shari'a ku ya da alheri ku ya yaki da ta'addanci ku ya yaki da banna da shirka da bid'a za ku samu lada kuna cikin masu da'awa in ku yi wannan in kuka wada cikin tarkon shaidan ko wurin yaɗa basali fasiki arne ya tuwa bala'i kai kuka tura wani a gani ko da suna wa'ayi mai baka addu'a ne kai banna kuka tura banna baka da zarshe haika dun an ce wanda ya wuce Allah ne mai barka kashi ga kai shi tuke ko tura shi shi dai Allah shi dai haka nan kuma wanda ya shi kira zuwa ga fata yana da zunubai adadin zunuban in sun kai sun kai wannan fata ba tare an tauri zunubin su an bashi ba za a ba su wasu zunubai a bashi rashin kalisho da ya kira an ansa Allah kare mun kira zuwa bata sai Allah ko kace ke ce innahu la yudhillu Allah shay'a su min da kai da kafirai ba su tuta ma Allah da komi ba su yin aiki don su tuta ma Allah ko addinin Allah ko addinin musulmi yuridu Allah Allah ya Allah hazza tuta ka Allah dai ne karin ba su da ko lahira yabbas su nan tare shi dai harkar da su an ga ko walahum azabun azim suna ko azaba mai girma a lahira da ce wuta Allah shi ne Allah sarai